Bukar na zaune cikin wata unguwa hankalinsa kwance, ko da yake gidansa ya fara rushewa, kuma kayan jikinsa ma duk sun mutu har sun fara yagewa. Ko da yake yanzu ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, amma har yanzu bai daina nadama da takaicin abubuwan da suka faru na baya ba. Yakan zauna kullum yana tunanin irin abubuwan da ya aikata waɗanda baya jin daɗin tunawa da su. Lokacin yana matashi, ya taso cikin mutunci da halaye nagari, mutum ne mai son karatu da neman ilimi. Sai dai akwai wani abu da yake son cimma, wanda ya shafi kwaɗayinsa kan bincike da neman ilimi. Mutum ne mai tsantseni da riƙon addini. Wannan ya sa mutanen unguwar suke matuƙar girmama shi, har ma wani lokaci suna neman shawararsa kan wasu al'amura da suka shige musu duhu. Yana aiki ne a wani ƙaramin shagon sayar da littattafai, saboda yadda yake sha'awar karance-karance da binciken mas'aloli na ilimi. Sai dai lokacin da Bukar ya rasa aikin da yake yi, ya shiga damuwa matuƙa. Yana cikin takaici na abin da ya faru ne. Wani mutum ya same shi da tayin shiga ƙungiyarsu. Yanzu idan na ce maka akwai aiki da za ka yi wanda za ka samu lada a gun Allah, kuma ka amfani jama'a, ka samu alheri mai yawa duniya da lahira, ilimi da ƙarfin iko, ba za ka so ba? Za ka samu ƙwarin gwiwan yin rayuwa, za a baka kuɗi har da abin hawa, don har babur za a baka. Za ka kuma samu bindiga da za ka yi amfani da ita wajen aikin musulunci. Kamar sauran matasa, Bukar ma yana da son samun ɗaukaka da rayuwa ta jin daɗi. Bai yi wata ba ya amince, ya shiga ƙungiyar da bai gane komai game da ita ba. Bayan ƙoƙarin jan hankali da yaudarar da aka yi masa, Bukar dai ya zama ɗan ƙungiyar Boko Haram. Tun shigansa ƙungiyar, Bukar ya samu kansa a wata baƙuwar rayuwa, inda aka sa shi ya rika aikata wasu abubuwa marasa kyau. A hankali har zuciyarsa ta bushe. Duk da yanzu yana samun kuɗi da kima a idon sauran 'yan uwa da suke cikin wannan aƙida ta Boko Haram, baya amfani da kuɗaɗen da yake samu, domin babu abin saya a Sahara, inda suke zaune a matsayin sansaninsu na 'yan ta'adda, kuma gashi ba shi da 'yancin barin inda suke zaune. Babu wani abu da ya shafi ibada ko kusantar Ubangiji a cikin karantarwar da ake yi musu, sai dai bayanai na cusa aƙida da busar da zuciya ko sauya tunani. Ya fahimci haka, amma kuma babu yadda za su iya barin wajen, shi da sauran matasa da ke cikin ƙungiyar. A kwana a tashi, haka ya rayu ƙarƙashin wannan rayuwa marar 'yanci da walwala. Duk tsawon lokacin da ya kasance tare da su, bai iya cimma burin da yake da shi a ransa ba. Har ta kai yanzu abinci ma gagararsa yake yi, ya koma kwanciya a ƙasan bishiya, kullum sai kunci da wahala. A hankali har ya fara kewar abokansa da 'yan uwansa. Bayan tsawon shekaru 8 yana rayuwa cikin wannan yanayi na kunci, a ƙarshe dai Bukar ya gudu ya bar wannan ƙungiya. Bai tafi da komai ba, sai tsimman rigar da ke wuyansa. Ya koyi sa'a abokansa suka karɓe shi, suka ba shi abinci, suka kuma kula da shi. Bukar ya yi takaici da ganin wani ɗan uwansa da ke da zumuɗin rayuwa irin nasa, yana tattauna da wasu abokansa masu kamanni da irin waɗancan mugayen mutane da ya gudo daga wajensu. Wannan shine labarin Bukar. Ni kuma abokinsa ne. Ya nemi in sanar da jama'a abin da ya faru da shi, don ya zama darasi a gare su. Yanzu ya fahimci yanayin rayuwa da sabon tunani da yake ransa na kawo wa kansa da al'umma sauyi a rayuwarsu. Ya zauna da ɗan uwansa, ya dube shi cikin fargaba da takaici, hawaye na zuba, inda ya ce masa, "Kar ka faɗa tarkon mutanen nan,